Ka san wani abu ne? Za ka ga mutane da yawa sun yi succeeding a rayuwa. Ba wai sun fi ka wani abu ba ne, ko kuma suna da wani abu na musamman wanda kai baka da shi. A'a, kawai suna da wani mindset ne. Menene mindset? Mindset shine yanayin yadda ma kake yin tunani game da rayuwanka, abin da ya same ka, da kuma yadda kake kallon environment ɗinka. Idan kana da mindset mai kyau, yadda kake tunani da yadda kake kallon abu yana iya taimaka maka wurin samun success a rayuwa. Za ka iya ganin wani ya yi succeeding, ka fi shi komai, ka fi shi gata, ka fi shi a siffance, ka fi shi zama cikakken kamilin mutum. Amma sai ka ga ya yi succeeding a rayuwa saboda mindset ɗinku ba iri ɗaya ba ne. Bari in ba da misalin mindset guda biyu na mutane biyu. Ɗaya yana da mindset mai kyau, ɗaya kuma ba shi da mindset mai kyau. Mutane biyu ne. Misalin mutum mai mindset mai kyau shine misalin mutumin da ya rasa aikinsa. Idan wani ya rasa aiki, shikenan zai zo ya ta na shiga uku, shikenan tawa ta zo ƙarshe, ya zan yi da rayuwa, ga abubuwa yan sun min yawa, ga iyali, ga hidima da daban-daban. Wannan misalin mutum mai mindset mara kyau kenan. Idan ko mutum mai mindset mai kyau ne, zai fara tunani ne, to na rasa wannan aikin, yanzu ta ya zan samu wani aiki da zai bani cover akan abin da na rasa? Shin zan zauna ne in fara scrolling waya? A'a, zai fara tunani ne ya zai ya koyi skills waɗanda za su taimaka ma rayuwan shi, ta ya zai canza ko kuma ya fara yin wani tunani na kasuwanci, ta ya zai fara wani kasuwanci wanda zai dinga bashi kuɗin da zai tafiyar da hidindimun shi na yau da kullum. So wannan shine misalin mutum mai mindset mai kyau. So kai wani mindset gare ka? Shin tunaninka ma na zama kana neman aiki, wani irin tunani? Ta ya kake sarrafa tunaninka? Ta ya kake sarrafa mindset ɗinka? Shin mutanen da kuke tare da su, kana ganin mindset ɗinku ɗaya ne ko kuwa ka fi su? Ina so kowa ya gaya min wani irin mindset gare shi, musamman akan abin da yake damun al'ummanmu na rashin samun aikin yi. Kowa yana jira gwamnati ta bashi aikin yi. Mai mindset mai kyau ne zai zauna ya ce, kai, na fahimci cewa fa babu aiki a ƙasan nan, to ta ya zan taimaki kaina? Zan zauna ne ina yawo majalisa ina zagin gwamnati, ko kuwa zan zauna ne in yi tunani me zan yi don in kawo ma kaina ci gaba yau da kullum? Ga wasu hanyoyi uku wanda za ka iya yin controlling ɗin mindset ɗinka. Hanya ta farko ita ce ka rika sarrafa tunaninka, ka kiyaye lokuta da za ka zauna kai kaɗai ka yi tunani mai kyau. Misali, ka yi tunanin me ka yi jiya, me za ka yi yau, sannan me za ka yi gobe. Wannan zai taimaka maka wurin sarrafa mindset ɗinka. Domin yin haka shi zai baka dama ka dinga yin tunani mai kyau. Abu na biyu shine ka zaɓi irin mutanen da za ka dinga yin mu'amala da su, ko kuma waɗanda za ka dinga zama a cikinsu, ko kuma waɗanda za ka dinga yin tarayya da su. Ko ka san cewa wasu mutane da kake tarayya da su suna iya controlling mindset ɗinka baka sani ba? To, suna iya controlling mindset ɗinka domin baka da zaɓi, saboda ko da yaushe kana tare da su. Duk abin da suke yi yana ɗarsuwa daga cikin halayenka. Abu na uku shine ka riƙa koyin sababbin abubuwa. Ka riƙa koyan sababbin abubuwa a kullum. Ko da yaushe ka dinga yin ƙoƙari kana koyan sabon abu wanda zai taimaki rayuwanka. Yin haka shine zai taimaka maka wurin sarrafa mindset ɗinka. Za ga ko da yaushe kana samun sabon abu, kana samun ci gaba a rayuwarka.